أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي وعدلي بلساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. قال الله تعالى سي الله تعالى ce wa amal lazina fi qulubihim marad fazadatum rijsa ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Wa amal lazina fi qulubihim marad, waɗanda a zuciyarsu ba su imani da sina rasulullahi ba, shi ne babban ciwo, rashin imani da sina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai zama suna munafici ne, ko da yaƙi za a je za su je su gaba sai ya samu kafir ce lalle lokaci kaza rana kaza zo a yaƙe ku shirya. To irin waɗannan wanda ba su imani ba kuma suna tana sina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fazadatun rijsan ila rijsihim, abin da ke cikin zuciyarsu na datti sai Allah ta'ala ya ƙara musu. Abin da ke cikin zuciyarsu na kiyasi na abin da ke cikin zuciyarsu na wannan na munafici sai Allah ta'ala ya ƙara musu. Ma'ana saboda ba dan Allah suke ba. Wa matu wa hum kafirun, ma'ana suna cikin wannan munaficin saboda har mutuwa ta suke su to za su bar suna kafirai ne domin su imani da suna sallah ko ba su imanin gaskiya ba. Qala Allah ta'ala, malai ce a wani wajen Allah yana cewa allazina qala humun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakashawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ma'ana sabon annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ta kasuwa kusa da Makka, bayan gari take, bayan dutse. To sai zama Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i shine zama yazo ya same su da dare ana goza fita kasuwa, yace a'a naga Abu Sufyan da mutanansa yanzu hanyar kasuwa suna can kasuwar za ku ci gobe, suna can naga suna mitin. Sannan kuma yana nuna wasu saurare, ma'ana yana nuna wasu ɓoɓɓoye, ba wani abu na zo na ga mu gaskiya cewa ko za su rufa muku ne saboda kada ku fita kasuwa. To shine sai zama Allah ta'ala ce ya faɗa masa sahabbai, sai Allah ce innan nasa lallai mutane allazi qala humun nasu, ya faɗi masa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam kasu fita. Innan nasa yace lallai naga Abbas da mutanansa kada jabo ku sun hadu, ba wani abu suke nufi ko in ku fita su yaƙe ku. Sai Allah ce fakashauhum, sai muka yaye musu tsoro, fazadahum imanan, ma'ana sai muka ƙara musu imani da Allah, domin wani suke tsoro sai Allah. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel, ubangiji ma'ana ya tsaya mana, ubangiji zai tsaya mana, wa ni'mal wakeel, madalla da wannan abin dokaro, ma'ana shine ubangiji. Wallahu ala ma naqulu wakilin, Allah ta'ala abu abin da muke faɗa ma'ana shine abin dogaro, ma'ana ba zuru Allah ta'ala yayi masu tsoron. To sai zaba gari ya waye suka fita suka je, ma'ana to suna fita din nan sai zama sun je abin da za su yi kuma sun yi. To shine Allah ta'ala ce fanqalabu, sai suka dawo bi ni'matin, ma'ana sun samu a cikin kasuwa duk ganima da ake nema, idan za su wani abu to sun samu abin da suke nema, idan ku za su yi wani abin to sun saida, ma'ana sun ci riba.
minallahi daga Allah wa falalin da kuma falala lam yamsashum su babu wani abu da ya dame su ko sa'ada da wasu ga masa wasu munanan maganganu ko kuma wani sa'ada da wasu yaƙe su ko su yi musu raunuka ko su yi musu wani abu babu wani abu da ko ta dawa babu Allah ta'ala yayi domin ya ce fakshahum wa tabu ridwanallah sannan kuma suka saba da ubangiji wallahu da ubangiji zufarin azim mabucin falala ne azim mai girma Allah ta'ala ya musu falala sun fata lafiya sun dawo lafiya abinda suke so kuma sun yi so haka magana shi ba ta yi tasiri ba shine mala yace wa qala Allah ta'ala wajen Allah da cewa walamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima lokacin da mu'minai sun ga kafirai to shine sai suka tuno da alƙawarin da Allah ya musu ta hanyar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama su ji tsoron komai ba to sai ya zama suka ce wannan haza wannan abin da ke ganin ma wa adan Allah dama Allah ya mana alƙawari sai mu yanzu babu wani abu da zai dame mu wa rasula da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana alƙawari ma'ana a bakin sai Rasulullah suka ji wa sadaqa Allah wa rasuluhu lalle Allah ya faɗa gaskiya manzo Allah ma ya faɗa gaskiya domin shi Allah inna Allah la yukhlifu al-mi'ad Allah baya saba alƙawari saboda lalle Allah ta'ala zai taimake su sai Allah shi to wannan abin da suka ce haka nan wa ma zadum ba abin da illa imanan sai Allah ta'ala ya ƙara musu imani a zuciyarsu wa taslima da kuma sallama ma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma suka sallama ma Allah dama abin da ake da ba kenan dama wannan babi ne wanda ke magana akan imani to shine mala ya kawo mana ayoyi a cikin alqurani inda Allah ta yake wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadda suke da sahabbai da sauransu da kuma waɗanda suke imani da Allah da kuma munafikai a wasu ayoyin to shine mala ya ce wal hubbu fillahi min al iman wal bughdu fillahi min al iman ita soyayya ma'ana kai soyayya a cikin sha'anin Allah idan ya zama wani abu da kake so na addini to ya zama ka yi saboda Allah ne kakkai dan mutane wal hubbu fillah in na aiki ne idan kuma wani abu ne ya zama misali kake so ka misali a ce wata yarinya ce kake so to ka so ta saboda Allah kakka so ta wai dan kyanta ko dan tana da wannan saba iyayenta sarakuna ne ko iyayenta masu kudi ne ko iyayenta malamai kai ka so ta dan Allah idan ka so ta Allah ita maka amfani idan ka so ta ba dan Allah ba to zai zaba ta maka amfani ba za ka samu matsaloli idan ka so ta saboda Allah Allah ya tabbake ka idan ko ba dan Allah ka so dan wani abu ne sai Allah ya baka da abin to wannan min al-imani ka ci imani za mu tsaya nan Allah subhanahu wataala ya datar da mu abinda muka faɗa na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada abinda muka faɗa na kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana sannan kuma Allah subhanahu wataala ka haska mana wannan ilimin da ke cikin wannan littafi mai albarka mu yi bayanin gwargwadon fahimtar mu domin wa fauka kullu zi ilmin alim Allah subhanahu wataala ka yadda da mu ka samu daga cikin bayansa bayan ka yaddadu wannan hadisai da zamu ji da muka ji a bakin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da wanda zamu ji a gaba Allah ya ƙara mana ƙaunarsa Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raya harshen da yi masa salati albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insha Allah sai a darasi na gaba zamu ci gaba da inda muka tsaya Allah ta'ala ya dada mu